To, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyana masu kallon shirin na fim ɗin Wata uku. To ina mai sanar da ku cewar yanzu haka muna location na gaban aikin Wata uku domin kyautata muku wannan shiri da kuma ƙawata muku. Ina mai sanar da ku yi haƙuri kamar yadda kuke bibiyar mu muna ganin saƙonƙunan kuma muna godiya. Ina mai kuma ba ku haƙuri da sanar muku da cewar za mu tafi hutun sati ɗaya domin mu sake inganta muku wannan shiri saboda da yawa na ji ana ƙorafi ya kamata a ƙara mintuna. To insha Allah shi yasa muka ce bara mu tafi mu ƙara wannan aiki mu ci gaba da wannan aiki don ƙara muku wannan mintuna na wannan aikin wata uku sabuwar tafiya insha Allah satin gaba bijaye ma'aiki za mu samu ku wannan sallallahu alaihi wasallam. Ina godiya masoyana masu bibiya ta a shirin wannan fim na Wata uku. Na gode. Allah ya saka da alkhairi.